Ya inaza mudene adoni anna. Masobe yandu, bama marmare magana ralla. Kova na ne man agenda zaitara dunya. Kabuma alama, yoni adaro tanche. Pasto jinamu, suna kokare jaye jawabi. Kolo suna takarkare mu. Kokola da juna, kokuma danda pe juna mu. La tamu na dan sama. Inaza mudene. Inaza mu. Bama jembea, inaza mudene. Bama marmare magana ralla, kuwa